Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tashar mu ta Hasumiya TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin mu samu ƙwarin gwiwan ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Shirin hikayoyin dare 1001. A yau za mu fara da hikayar Abu Ƙirmarni da Abu Sir Wanzami, wanda muka tsakuro ta daga cikin littafin dare 1001, wanda da Larabci ake kira Aliful Lail wal Lail, da yaren Nasara kuma ana kiransa 1001 Night. Abu Ƙir da Abu Sir maƙwabtan juna ne a cikin kasuwar birnin Iskandariya. Shagunansu na kallon juna. Abu Ƙirmarni ne, yayin da Abu Sir ya kasance wanzami. Kamar yadda sana'o'insu suka bambanta, haka ma halayensu suka bambanta tamkar wuta da saɓi. Abu Ƙir dai duk inda mutumin banza ya kai to ya wuce nan. Mutum ne maƙaryaci, mai saɓa alƙawari, mara amana, mayaudari, ga kwaɗayi kamar kura, rowa kamar na goye. Rashin kunya a wurinsu kuwa ko ɗan bashi ruwa na shafa masa lafiya. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Duk sa'ad da wani ya kawo masa tufafi domin ya rina masa, Abu Ƙir zai fara neman kuɗi a wurin mutumin, wai zai sayi kayan aiki. Idan aka ba shi kuɗin, sai kuma ya ɗauki tufafin ya sayar, ya shiga kasuwa ya samu tozon raƙumi da shinkafa ya saya, ya kai gida a yi masa dabge. Sauran canji kuma ya sayi goro da sigari yana busawa abinsa. Idan mai kaya ya dawo karɓar kayansa, sai ya kalallame shi da baki, ya ba shi haƙuri, sa'an nan ya ce, ka dawo gobe war haka in sha Allahu za ka samu kayanka. Idan mai kaya ya sake dawowa, sai kuma ya kawo masa wani uzurin yana cewa, ka sani jiya fa har na ɗauko kayanka zan fara aiki, sai aka aiko mini na yi baƙi a gida, na rufe shago na tafi. To ban sake buɗe shagon ba sai yanzun nan. Ka yi haƙuri, ka dawo gobe war haka za ka samu kayanka. Haka mutumin zai haƙura ya tafi. Washe gari idan ya dawo, sai Abu Ƙir kuma ya ce, wallahi jiya har na haɗa kayan aiki, sai aka aiko mini matata ba ta da lafiya. Tilas na rufe shagon na nufi gida, ban ko sake buɗe shagon ba sai yau. Ka yi haƙuri, ba makawa gobe ka samu kayanka. Idan mai kaya ya sake dawowa, sai kuma ya samu wata ƙaryar ya gwabza masa. Haka zai ta yi wa mutum je ka dawo, har ya gaji ya daina zuwa. Idan kuma mutumin ya yi gajen haƙuri ya ce a ɗauko masa kayansa haka nan, sai Abu Ƙir ya langaɓe kai kamar tsuntsun da ruwa ya yi wa duka. Ya iya ƙissa kamar tsohuwar karuwa. Sai ya ce wa mutumin, bawan Allah, bari dai na faɗa maka gaskiya. Ka san an ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Tun ranar da ka kawo mini kayan nan, na rine su tsaf, rini kuwa ɗan ubansu. Na shanya su a gaban shagona domin su bushe. Na shiga kasuwa in sayo wasu kayan aiki. Ko da na dawo, sai na tarar da wani mara imani ya sace kayan. Ina jin kunyar in faɗa maka wannan batu, shi ya sa nake ta yi maka ‘yan kusurwoyi. Idan mutum mai tausayi ne, sai ya ce, ayya, ai ba komai, ƙaddara ce, Allah ya tsare gaba. Sai ya juya ya tafi. Da zarar Abu Ƙir ya ga ya ba da baya, sai ya riƙa yi masa gwalo. Idan kuwa mutumin mai zafin rai ne, sai ya zazzage shi ya ce sakacinsa ne ya jawo. Idan ya ga wani abu mai amfani a cikin shagon, sai ya ɗauke ya tafi da shi, wai ko ya rage asara. Saboda haka shagon nasa ya koma fanko. Banda ruɓaɓɓun tukwanen ƙasa, babu wani abin kirki a ciki. Sannu a hankali,
Duk mutane suka gane halin Abukir, aka daina kawo masa rini. Idan ya buɗe shagonsa tun da safe, sai rana ta koma ga Ubangiji babu wanda ya leƙa shago, balle a kai masa aiki. Idan ka ga mutum a ƙofar shagonsa, to baƙo ne ko irin ƙauyawan da kan shigo birni waɗanda ba su san halinsa ba. Kar ku manta ku danna mana subscribe. Kuna sauraron tashar mu ta Hasumiya TV. To kullum idan ya buɗe shagonsa sai ya tafi shagon Abusir, wato shi wannan maƙwabcin nasa kenan, ya zauna tare da shi suna hira, yana kuma hangen shagonsa. Da ya hango wani ya tsaya a bakin shagon da kaya a hannu, sai ya zabura ya tafi wurinsa. Idan na rini ne sai ya karɓa ya kuma karɓe kuɗin aikin, wato ya kuma karɓa kuɗin aikin, ya ce masa ya dawo gobe. Da mutumin ya tafi, shi kuma sai ya shiga kasuwa ya sayar da kayan, ya sayi nama da kayan abinci ya kai gida su sha shagalinsa shi da matarsa. Amma idan ya hangi wanda ba shi da aiki ne, amma idan ya hangi wanda ya ba shi aiki ne tsaye a bakin shagon, sai ya ƙi fitowa daga shagon Abusir, har sai mutumin ya gaji da tsayuwa ya tafi. Rannan dai ya karɓi kayan wani mai zuciya kusa. Da mutumin ya gaji da zirga-zirga ya kuma leƙa shagon bai ga kayansa ba, bai kuma ga wani abin amfani ba a shagon wanda zai iya ɗauka, sai ya kai ƙara wurin alƙali. Alƙali ya aiko da masinja domin a tafi da Abukir. Da aka zo ba a same shi ba, sai masinjan ya samo kwaɗo ya datse shagon, ya ce wa mutane a gaya wa Abukir idan ya dawo ya je wajen alƙali ya karɓo mabuɗi, ya juya ya tafi. Ashe duk abin nan Abukir na cikin shagon Abusir yana hange. Da Abusir ya ga an rufe shagon marini, sai ya ce masa, kai kuwa me yasa kake wasa da sana'arka haka? Duk sadda aka kawo maka rini ba a kwashewa lafiya. Ka je ka kai wa mutumin nan kayansa ka karɓo mukullin shagonka. Abukir ya ce, wallahi an sace su. Abusir ya ce, haba, sai ka ce kai kaɗai ɓarayi suka raina a kasuwar nan? Duk wanda ya kawo maka rini sai ka ce an sace kayansa. Kai dai ka faɗa mini gaskiya. Marini ya duƙar da kai kamar wani mumini, yana susar ƙiya ya ce, abokina, bari dai in faɗa maka gaskiya, sayar da kayan nan nake yi, ni kuwa sai na ce musu an sace. Wanzami ya ce, Ina mana subscribe a tashar mu ta Hasumiya TV. Wannan babban zunubi ne kake aikatawa, Allah kuwa na fushi da masu saɓo. Marini ya ce, ban aikata haka ba sai don larurar kasuwanci na, domin kasuwanci na ya durƙushe, ba na samun aiki yanzu, balle na samu abin ɓatarwa. Talauci ya yi mini katutu, na rasa yadda zan yi da raina. Wanzami ya ce, ba kai kaɗai ba ne, ni kaina kullum da ƙyar nake samun na cefane a shagon nan. Ga shi dai na iya aski, amma sai mutane su tsallake shagona su tafi wani shagon, wai don nawa shagon babu kayan alatu a ciki. Sai ka ce kayan alatun ke yi musu aski. Ni da nake talaka ina na ga kuɗin da zan ƙawata shagona kamar na 'yan birni. Marini ya ce, abin da na ga ya fi, idan ka yarda mu bar garin nan mu shiga duniya, mu ga abin da Allah zai ba mu ta hanyar sana'o'in nan namu. Duniyar nan ta Assamadu ta fi, duniyar nan ta Assamadu dai faɗi da yalwa gare ta. Bai kamata mu tsaya wurin da za mu takura ba. Motsi ai ya fi laɓewa. Marini ya yi ta jan hankalin wanzami har ya ciwo kansa ya yarda za su shiga duniya su nemi arziki daga falalar Ubangiji. Za mu ci gaba
daga inda muka tsaya. Ku dai kawai ku dangwala mana subscribe da kuma like domin mu samu ƙwarin gwiwan ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa a wannan tashar tamu ta Hasumiya TV.